amma da wasu Isa Ali Fantami, Professor Ali Fantami, da aka bashi minista kawai na me, minista kawai aka bashi. Duba zagin da aka yi mutumin nan, ka san laifinsa saboda musulmi ne, mai gemu ne, mai addini ne. Yanzu da aka cire shi, ai kun huta ko? Ka je ka bincika kujerar waye akan ta. Ya samu kikkiawan misali, da dan uwanka ya samu kana zagi kana la'anta, to yanzu ba ya muka ji kun yi shiru? Kai ka ce ba wata kujerar minista in ba ta Isa Ali Fantami ba, to gashi ya sauka ya ba ku wuri, gashi an dauko na an sa, to shi kuma wannan fa shi baya laifi wanda aka sa? Ko sunansa an sani? Ka ji yan uwan suna zagin sa? To duk lokacin da mutumin kirki ya samu matsayi a gwamnati a cikin mu muke yakarsa. Mu kaji wani kirista ya zo yana zagin malamin sa? Kai ka taba ji? Su ba sa cin kuɗin ne? Su kuɗin cocin ma suke cinyewa, amma ba za ka taɓa jin bakinsu sun zagi malamin su ba. Waye bai zagi malamin sa? Ɗan Najeriya musulmi. A wurin shayi ka zagi malami, a ina ne ka zagi malami, a ina ne ka zagi malami. Ga je zahiri kuna kallo, sun yi shiru suna ta tsotsa, su haɗa kai suke su je a tura. Yanzu a cikin sanatoci, ban san adadin fastoci ba a sanatoci, ban san iya adadin fastoci a cikin 'yan majalisa ba. Fasto ne, ɗan majalisa ne. A Najeriya fa an yi fa fasto, Usman Bandi fa fasto ne, har yau har gobe fa mataimakin shugaban ƙasa. Kaji mutane sun zage shi? Kaji wani malamin addini, wani limamin masallaci ya shiga majalisa ko an dauke shi zai zagu a ce sun lalace. Amma wannan fa malami ne na toshi. Wallahi da idona a lokacin da suke mulki, da idona na shiga villa, na shiga wani uzuri ya kai ni a lokacin. Wallahi da idona wani ya nuna ce kaga motocin Usman Banjo yana tafiya coci ranar Lahadi, coci a ciki, shi ake jira ya zo ya abin nan, sai ya je coci duk Lahadi. Ya gama, shi bai laifi ba, amma malamin addini ya isa. Haka za ku yi duk ku kori mutanen kirki a cikin siyasar, ku bar mutanen banza 'yan iskan gari su shiga su zo su taimako azaba. Yanzu mutumin kirki tsoro ma yake ji ya samu kaza. In dai za a ɗauki kujera a ba wani mutumin arziki a cikin mutu, sai mun tsine mai, sai mun zage shi. Bakin ciki da hasada ta mana yawa. Don Allah mu gyara, mu kyautata. Wa asinu inna Allah yuhibbul muhsinin.